So guys, kai ne kawai gari an sace ko Facebook ɗin ka sace shi akai ko kuma dai Facebook ne suka ban ɗinsa kawai akai ka neme shi dai ka rasa kuma and then kana in kai karɓo yan abokin ka kai sace kana samun sa a wannan din a Facebook in kai sacin zaka ga profile naka. So guys, to yanzu zan nuna maka hanyar da zaka dawo da shi ko da ka manta password naka. In ka manta password naka kuma ka manta ya za a kai login nasa baka sanya za a kai login nasa in har da number da kai bude Facebook din mu je zuwa yanzu zan nuna maka wayannan hanyoyi da zan nuna maka in dai ka bi su dalla zaka dawo da Facebook naka ko da ba ta yi ko ya akai ko ka manta password ɗinka. Let's go mu je zuwa gurin da zaka shigo Facebook naka wanda kake aiki da shi sai ka taba shi. Yanzu zan taba normal ka shigo zai nuna maka guri kamar haka. Kana shigowa da zai nuna maka guri kamar haka. Ka taba ko ina sai ka taba gurin da aka rubuta gashi na forgetting password sai ka taba shi. In ka taba shi zai kawo maka guri kamar wanda ka rasa wannan password ka rasa Facebook naka kenan sai ka saka misali yanzu bari in saka wannan. Idan na saka sai ka taba continue gashi nan gurin da aka saka continue sai ka taba shi. Jerin wa account da ka taba budewa da wannan number sai ka taba. Idan ka taba haka misali sai ka zabi wanda kake so ka dawo da shi kenan. Idan ka taba haka ka zaba ni na zabu da idan ka taba haka zai nuna maka gashi nan za a turo maka wannan password ta wannan number naka gashi nan in ka kula gashi nan sun nuna mini ta wannan number za a tura min password za a tura min OTP ta wannan line na sai ka taba continue da zarar ka taba continue suka turo maka za ka yi continue gaba ɗaya shikenan Facebook naka zai dawo daga haka. Idan ta WhatsApp ne idan kuma ta SMS ne message kenan kana sakawa ka taba continue komai naka ya gama yanzu shikenan. Wannan bidiyon ka danna mana follow da like da share saboda ƴan uwa da abokan arziki su amfana. Nagode.